Bilkisu Badamasi. Babana ne ran da ya duke ni, ya ɗaure min hannu, shine ya shiga ɗakinmu da muke kwana, ya cire min kayana, shi ma ya cire kayan shi, shine yake samun gaban shi a gabana. Idan ina kuka ina cewa da zafi, sai ya kwalle, idan na yunkuro zan tashi sai ya kwalla min mari, ya ce in koma in kwanta. Shine nan sai washe garin ranar sai ya ƙara zuwa ina ranar na kwanta ɗakin antumu, sai ya zo ya ce in tashi in je in yi fitsari. Da ya ce in tashi in je in yi fitsari, sai na tashi na je na yi, har na kai ƙofar ɗakin antumu zan shiga ɗakin antumu, sai ya ce min in zo in je ɗakin mu in canza kaya. Da ya ce min zo in je ɗakin mu in canza kaya, sai na ce mai to. Sai da na shiga ɗakin mu har na fara cire kaya, sai daman yana tsaye wajen windo mu, sai ya shigo ɗakin, sai ya ture ni kan gadon da muke kwana da, sai ya ƙarshe cire min siket, shi ma ya cire wandon shi, shine yake samun gaban shi a gabana. Shine nan inda ina kuka ina cewa da zafi sai ya kwalla min mari. Shine nan da safe na je na ce mama idan Allah ki aiko gidanmu ki ce zan raka maman Gaji jaja an musa rasuwa. Sai ta ce to, sai da ta ce min to, sai wajen karfe 8 ta aiko, ta ce wai in ji maman Gaji ta ce wai zan raka ta jaja an musa rasuwa. Sai babanmu ya ce to sai na yi wanka ne wanki tukunna zan je. Sai da na yi wanka ne wanki na je wajen misalin karfe 10. sai ta ce mun me ke faruwa, sai nake faɗa mata, sai ta ce to, sai ta ce ta ɗauka hijabinta ta ce mu je, da ta ce mu je sai muka je gidan kakana, ta faɗa mata duk abin da ke faruwa. Sai mamana ta ce in tsaya in kwana a nan, idan ya neme ni sai a faɗa mishi da abin da ke faruwa. Sai na ce mata to. Sai da na kwana 2 a gidan, sai ya aiko ƙanwana ya ce wai Bilki an ce za ta je ta yi rako yau, za ta je ta dawo, ya aka ta je ta kwana. Sai kakana ta ce don Allah a yi haƙuri, ba ta da lafiya ne, za ta rako ni amma in ta samu lafiya. Sai a shegari ya ƙara aikowa, ya ƙara cewa Bilki an ce za ta je ta yi rako yau, za su je su dawo amma ta yi kwana 2. Shi ne na kakana ta ce don Allah ya yi haƙuri. Ta ce don Allah ya yi haƙuri, sai ta sa kishiyanta ta raka ni. Da ta sa kishiyanta ta raka ni, sai washe garin rana ya ce min me yasa kika je kika kwana. Sai na ce a hawan jinin maman Gaji ne ya tashi. Sai ya ce min shikenan ina son hawan jinin shi ya tashi. Sai na ce mai a'a. Shi ne ya ce to kin sa abin da za a yi. Sai na ce mai a'a, yanzu zan ce zan aike ki wurin kawunki Magaji, ki kira min shi, zan sa mana ta cikin gida kwado in sa mana windo sakata, ke kuma ki je idan kika tashi sai ki shiga ta kofar baya. Sai na ce mai to. Da na ce mai to, sai na je na faɗa ma uwar gidan shi. Sai da na je na faɗa mata, sai ta ce mun to bari in taɓa windon, idan na ji shi a kulle zan ce to ki san inda dare ya miki. Sai na ce mata to, sai da ta taɓa windon ta ji shi a kulle, ta ce to Bilki ki san inda dare ya miki. Shine na gudu na je na faɗa ma mama na duk abin da yake faruwa. Hadiza Abubakar yarinya ne. Ina so ki faɗa min abin da ya kasance game da abin da ya faru. Ta zo wurina da safe misalin karfe 6 za su makarantar asuba. Ta leƙo gidanmu ta kira ni, ita ke ce min in zo. Na ce mata lafiya, me ya kawo ki? Jiya ba na aika miki da kuɗin da zaki sai kullu ba. Ta ce in dai zo. Sai na ɗauko hijabi na leƙo waje. Ita ke ce min dan Allah mama, an jima ki aika gidanmu ki ce maman Gaji ta ce in zo in raka ta jaja, za masa rasuwa, wanda ke raka ta ba ta bai da lafiya. Na ce mata lafiya. Ta ce ita dai in ce haka, idan ta so za ta gaya mu ko miye babanta ke mata. Na ce mata to. Da rana ta yi sai na aika yarinyar gidanmu, na ce ki je gidan su Bilkisu, in kin ga babanta kuka gaisa ki ce maman Gaji ta ce Bilkisu ta zo za ta raka ta jaja, me raka ta bai da lafiya.
sai baban ya ce ta zo ta ce an jima za ta zo in ta wanka ta wanki. Da ta zo sai da rana ta yi misalin karfe 10 sai ga ta zo. Niki ta shiga ɗaki na ce mata kin karya, ta ce min a'a, sai na bata koko ta sha. Sai ta shigo ce uwar ɗaka ba ma ta gama shan kokon ba. Na ce mata lafiya, sai ta hau kuka. Na ce me ya faru? Take ce min babanmu ne mama idan dare yayi sai ya shigo ɗakin mu sai ya ce mini in tuba kayana, shi ma sai ya tuba kayan shi, sai ya rika samun gaban shi a gabana. Na ce to ke kadai kike kwana a ɗakin? Ita ce mini ai yaran yanzu sun daina kwana a ɗakin mamansu suke kwana. Na ce me yasa da ya miki biki ihu ba? Ita ce idan za ta ihu sai ya tsinka mata mari ya kwantar da ita, ya ce in ta tashi sai ya yi mata dukan tsiya. Daga wannan ya wuce sai ya ƙara kiran, sai ya ƙara dawowa ɗakin, ya ƙara cire kayan shi, ya ce ta cire. Ta ƙi cirewa, ya tuɓe mata, ya wurga ta akan katifa, ya ƙara yi mata abin da ya mata wancan karan. Shine ta zo take gaya min gashi abin da yake yi mata. Sai na tasa ta, sai na ce mata to mu je gurin mama na ne mata bayanin abin da ke faruwa. Sai muka je gidan na gaggaya mata abin da ke faruwa. Ita mama na ma ba ta da lafiya. Ta ce ita kuma Bilkisu, sai na ce mata to yanzu ya za ta ce ita fa ba za ta koma gidansu ba, abin da yake mata kenan. Ta kwanan ta 2 a nan gida, sai ya aiko yaron shi wai Bilkisu ya aka yi daga rako ta je ta kwana har 2. Mama ta ce ba ta da lafiya ne amma tana jin sauki za ta rakuta. Washe gari ma ya ƙara aikowa. Sai mama ta ce ita ba ta da lafiya ne amma za ta sa a rakota. Sai ta haɗa ta da kishin ta ce ta je ta raka ta ba shi haƙuri. Kuma abin da yasa aka ce ta raka ta din saboda aikawa aka ce ta zo ba wai da kanta ta zo ba. To aka ce mata in ya ƙara yin mata abin da ya mata sai za ta iya ta gudu tunda dai ba aikawa aka yi ba. Sai ta ce to da ta koma washe gari da safe sai ya kira ta yake ce mata me yasa daga rako ta je ta kwana. Ta ce ai ciwon maman gaje ne ya tashi, hawan jinin ta ne ya tashi. Ya ce mata to shi tana so na hawan jinin ya tashi kenan. Ta ce mishi a'a. Ya ce to zai zo tsakar gida, zai ce zai aike ta gurin baban kawunta magaji ta je ta kira shi. Dama yana da ɗaki a zaure, akwai kofa ta cikin gida akwai ta zaure. Sai ya sa na cikin gidan kwaɗo ya sa sakata a windo. Ya ce idan ta tashi tafiya ta shiga cikin wannan ɗakin zauren, kar ta sa sikel, kar ta sa wando, zai zo ya same ta, ba kiran kawun nata za ta yi ba. Sai gadi ta zo min da gudu, jikinta sai rawa yake yi. Na ce mata lafiya ko in zo in raka ta gurin in na ta kallon kura. Na ce me ya faru? Ta ki tsayawa ta gaya min. Na ce in baki tsaya ba zan mare ki, na tsiki gaya min abin da ya faru. Ta ce mama kin ji abin da baba ya ce min wai idan zai aike ni in kira kawuna magaji, in na tashi tafiya ba zuwa kiran shi zan yi ba, ya buɗe ɗaki kofa ta zaure wai ta shiga ciki zai zo ya same ta. Shine ta gudu ta zo take gaya mu. Sunana Isiyaka Dahiru, Samarin Zaria. Ni ne mijin mahaifiyan Bilkisu wanda ubanta ya yi mata fyaɗe daga Samaru. Muna bibiyan wannan kes ɗin tun daga ran da aka fara magana a hannun 'yan sanda na DPO Samaru. Mun bibi kes ɗin nan shi ne laifi har an kai gaban da ya faɗi lalle ya amsa laifinsa, ya yi wannan kuskure ne a gaban DPO, a gaban jama'a a ofishin DPO. Daga nan DPO ya ce ba zai iya kashe wannan kes a nan ba, zai tura mu helkwata. To daga jiya kenan zuwa yau aka ɗauko mu zuwa Kaduna nan ta CID. Mun taso daga can da komai namu, ainihin abubuwan test ɗin da aka yi da sakamakon duk da abin da ya faɗa mun zo da shi. Sai da muka fito police station mun zo daidai North Gate, sai ga mai anguwa ya shigo da wani certificate yana ba dan sanda cewa gashi mai wanda suspect din ana zargin wai yana da taɓin hankali. Muka shigo tare da shi muka zo har Kaduna. Muna zuwa Kaduna, muna zuwa kawo sai ya fara cizon riga shi suspect din. Daga nan suka ce mashi ciwon ya tashi, bai ƙara motsawa ba. Sai da muka shiga state CID kawai sai muka ga ana ɗauko igiya za a ɗaure shi, ya kama cizon ƙasa yana haure-haure. Sai 'yan sandan suka ce mana to tun da har bai da lafiya a yanzu, state CID ba za su karɓe shi ba yanzu, sai dai a koma da shi gida domin a ƙara duba lafiyar shi sannan a zo a ci gaba da kes. Muka ce mu ba mu yadda ba. Sai mahaifiyan yarinyar ta kama ihu a nan wurin, 'yan sanda suka taru
suna menene muka ce masu kunji abin da ya kawo mu akan kes ne na rafin, ga uban yarinyan ga kuma ainihin mahaifiyan yarinyan. Don haka mun zo suna maganin cewa za a koma, mu kuma mu abin da aka gaya mana cewa za mu je gaban AC ne domin a binciki yadda maganar take, da muna so a ba yarinya haƙƙinta, a kare mata mutuncinta akan yadda ya ci mata mutunci. To akwai wata mata ana ce mata Mrs. Magaji, to ban san kan aikin da take ba, ita take bibiyan mu har zuwa nan, sai gashi kuma ta zo tun daga Samaru take bibiyan kes din nan yau kwana 5 kenan. Amma karke dai kafin ma a zo wannan ta ce mana wannan kes tana so a yi sitilin din shi a can Samaru, za ta zo a biya diyan wannan yarinya, a bata abin da ya dace. Mu ma da muke da wainiyar wannan bi kadin wannan abin, mu ma a yi mana wani abu. Na ce mata gaskiya mu ba za mu amince da wannan abu da kike nufin cewa za a zo a biya wannan yarinya diya, ko da wai muna son miliyan 1 ne za a bamu. Na ce mata mu ba shi muke bukata ba, yanda ya zo ya yi rafin ɗinta, an ɗauka hoto an duba ya mata kuma ya faɗi, da haka mu abin da muke so a hukunta shi. To mun zo ta CID din, ba abin da aka tambaye mu ba a yi mashi komai ba, an ce bai da lafiya, za a je a yi mashi medical check. To mu mun ce tun da mu ne complainer, mun ce mu muna bukatan a ba mu dama mu faɗi asibitin da muke so, saboda anan garin Kaduna akwai psychiatry, sun ce su ba su amince ba, su ba za su na magoya bayan suspect din suke so su a bada, da haka za a mai da mu asibitin Shika Samaru. Na ce masu mu ba mu amince ba. To shine mu kuma muka ga cewa wannan al'amarin waccan mata ba tana bin kadin kare haƙƙin ɗan adam bane, shine muka zo wannan ƙungiyar Rigar Yanci, muna neman ta bi mana kadin wannan magana domin a nema ma yarinyar nan mutuncinta da aka keta, sannan shine laifi a hukunta shi. Muna roƙon wannan ƙungiya don Allah don Annabi, yanda muka santa tana aikinta, Allah ya ba su nasara akan wannan kes.